dirka shi ana wata ga wata, ko kuma mu ce babbar magana. A halin yanzu Presido Aliyu ya kasance yana jiran Sumayya ta gama idda, yayin da Presido yake gaya wa mahaifinsa cewa shi fa ya ji ya amince yana so ya auri Sumayya, yayin da Presido ya kasance mahaifinsa ya ce masa ya nemo matar da zai aura, wanda ya ba shi zaɓi ko kuma ya nemo mata ko kuma shi mahaifin nasa ya masa mata. Yayin da kuma abin ya zo a kan gaba, Abba ya saki matarsa Sumayya saki ɗaya, wanda akan ta shiga wani hali da yayansa ya ba shi umarni, wata kuma mai martaba akan cewa sai ya sake ta, wanda shi kuma Abba ya zo yana faɗa wa mahaifin nashi cewa zai sake ta, ya yadda. A yayin da Presido yake gaya wa mahaifinsa cewa shi fa ya ji ya gani yana son auren Sumayya, wanda me kuke tunani idan Abba ya ji labarin cewa Presido zai auri Sumayya, ko kuma ya zuwa gurinta da sunan zance, wanda ya kasance har yanzu Sumayya tana cikin idda ne. Kafin mu shiga muku cikin labarin kai tsaye, muna mai roƙonka idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana alamar like a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Har yanzu dai mai sauraro, muna shahararren season ɗin nan naku wanda kuka fi sani da labari na, shirin da kan ilmantar da masu sauraro kuma ya faɗakar da su, wanda wannan tasha ta mai albarka tana ta ƙoƙari domin ta ga ta kawo muku daɗaɗɗen labarurruka. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai suna Smart Kannywood TV. Smart Kannywood TV ta ku ce, muna godiya. Da wani ɓangaren kuma mahaifiyar Abba ta zo biyu kan Sumayya, a yayin da ita da Fulani suka zo tun daga garin gabas, daga gidan mai martaba wata kwan gidansa Abba, a yayin da suka shigo gidansu Sumayya suka zauna a falo. Ga Sumayya ga kuma mahaifiyarta ga mahaifin Sumayya wata kwan Rabi, yayin da suka faɗi cewa mai martaba shi ya turo su, wanda Rabi ya yi shiru yana jin abin da suke faɗa, amma bai samu damar yin magana ba. Duk da dai sun kasance su mata ne, ba magana ce ta gemu da gemu ba, ɗan kwali da ɗan kwali ne da suka zo za su yi magana. A yayin da suke mai bawa mahaifiyar Sumayya haƙuri wata kun Maimuna akan cewa ta yi haƙuri, komai ya wuce, Sumayya ta koma gidan mijinta, wanda ita kuma mahaifiyar Sumayya wata kun Maimuna ko kaɗan a ranta ba ta jin cewa Sumayya za ta iya koma a gidan nasu, wanda a da can baya mai sauraro idan baka manta ba, Sumayya ta kasance ta sha wahala a gidan sa Abba, wanda ita kilishi ita ce munafuka wadda ta haddasa duk abin da ya faru. A yayin da mahaifiyar Abba take roƙar su da ta koma gidan mijinta ta ci gaba da aure, ta kai tsaye mahaifiyar Sumayya ta faɗa mata cewa Sumayya da ɗanku sun rabe kenan, wata kwan Sumayya ba za ta ƙara koma gidanku ba, don haka ku yi haƙuri da abin da na faɗa. A yayin da suke faɗa mata cewa ki bar mahaifinta ya yi magana, mahaifin nata wata kwan Rabe sai ya ƙara masu da cewa inda magana ake so a yi da ni da maza za a turo ba mata ba, amma tun da aka turo mata, to da matata za a yi magana kenan. Kamar da yadda kuka ji daga bakin mahaifiyar Sumayya, ni ma dai haka na faɗa daga bakina. Presido da shi da mahaifinsa sun taho a mota za su zo gidansu Sumayya kai tsaye, a yayin da za su zo yi musu jajane akan abin da ya faru, wanda zuwan nasu ke da wuya. Suka gaisa da mahaifin Sumayya, suka gaisa da kuma mahaifiyar Sumayya wata kun Maimuna, a yayin da suka gama gaisuwa suka ƙara tunatar da kansu akan cewa daga abin da ya faru Allah ne ya yi hakan,
kuma Allah ya riga da ya rubuta duk abin da Allah ya ƙadarta ba makawa dole ne. Lokacin da suka gama wannan maganar tashin saki da wuya, mahaifin Aliyu wata Presido sai Rabe ya bi shi a baya, a yayin da shi kuma Presido sai ya ƙara gyara zamansa, wanda yana so ya yi magana da shi da Gimbiya Sumayya, wanda kuma yana so ya ba ta haƙuri ne akan abin da ya sa ta aikata, wanda mai sauraro idan baka manta ba a baya shawararsa Sumayya ta ɗauka har ta je ta yi wannan aika-aikar ta kisan kan Shamsiyya, wanda kuma tsautsayi ne ya sa Shamsiyyar ma ta mutu, wanda ba haka silar mutuwarta ba. To mai sauraro kada ka manta kana tare da Smart Kannywood TV, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa, ku danna mana alamar like a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryen da zarar mun ɗora.